أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. لفظ براءة وطن سوسكتش مبتدا ني أما ميسا ذا أي مبتدا ده كلمة دتك نكراتي ودك قائد اللاربتي باين ذا أي نكرة تزنتو مبتدا ولا يجوز الابتداء بالنكرة ما لم تفت كعند زيد نمرة كما يدى ابن مالك فدا سكتي إيه إدن نكرة تزنتو موصوفة أن صفنتاتا تشيكنا براءة كائنة من الله ورسوله براءة معنى برنتا كسنتتيا من الله ورسوله دقا الله دمان زنسا إلى الذين عاهدتم من المشركين زوا غوطن دا كوكا قول يرجيجين يزم الله فيها دسو تكيم مشركي معنى كو إسر مصر دسا قنشي و الله يابر رنت دا غليسو منزان الله يابر رنت غبلنسو دا ما لفظم براء دن أبين ديكي نفي واتو إحلال العصمتي قنشي دكا ونا أمنشي كو زم الله فيها سكانن كدمتو dakace na barranta daga gare ka ma'ana kana nufin ne da kai babu taimakekeniya da juna babu zaman lafiya da juna to shine sakon da Allah ya saukar a farkon wannan sura a sanar da mushrikai bara'atun minallahi wa rasulihi bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin barranta daga Allah barranta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ila alladhina ahadtum zuwa ga wadanda kuka kulla yarjejeniyan zaman lafiya da su min almusyrikin cikin musyrikai cewa daga lokacin da wannan sura ta sauka wannan yarjejeniya ta kare ta yanke babu ku babu su kun fahimta ai ila alladhina ahadtum min almusyrikin fasihu fil ardi ku ce da su ku yi tafiya a ban kasa as-siyahatu fil ardi shine as-sayru fil ardi kaiwa da komawa a cikin kasa fasihu fil ardi ku kai ku komo a cikin kasa tafiyar sada zumunci tafiyar kasuwanci kowace irin tafiya 4 ashhurin nan da wata 4 kawai akai muku jinkiri an gane ku fasihu fil ardi 4 ashhurin an ba ku dama na kaiwa da komowa har tsawon wata 4 amma da wannan wata 4 sun riga sun kare to wannan bara'a ta fara aiki a duk inda musulmi suka gan ku ya halatta su yaƙe ku yanzu an ba ku rara na wata 4 ku kai ku komo duk inda kuke so duk inda kuke son ku je ku dawo kasuwanci ko sada zumunci amma da zaran wata 4 ta kare to shikenan an riga an ba ku deadline daga wannan lokacin a iya kai muku farmaki a iya yakar ku to wannan wata 4 daga wannan lokaci za su fara waɗansu malamai suka ce sunan Shawwal da Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram to amma kuma lokacin saukar ayar wato bayan Shawwal din ya riga ya wuce ne amma zance da yafi inganci shine a'a wannan wata 4 lissafin su zai fara ne daga ranar 10 ga watan Zulhijja 10 ga watan Zulhijja kaga daga lokacin ka kida ya wata 4 to shikenan 10 ga watan Zulhijja ragowar kwana 20 din cikin sa sannan ga Al-Muharram ga Safar ga Rabiul Awwal wato kenan daga 10 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Rabiul Thani na shekarar da surar ta sauka 10 ga watan Zulhijja zuwa nawa 10 ga watan Rabiul Thani in ka lissafa shine zai baka me wata 4 shine fasihu fil ardi 4 ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi kuma ku sani ku din baku isa ku tsere ma ubangiji ba ba za ku iya fita karkashin ikon sa da kudurar sa da iradar sa ba wa anna allaha mukhzil kafirin kuma ku sani cewa lalle ubangiji ta'ala zai kunyata kafirai zai kaskantar da su sai ayata gaba ta ce mi wa azanun minallahi wa rasulihi ilan nasi yawmal hajjil akbar annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khayrun lakum
وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. إمام الترمذي يا رويتو حديثي لغا عبد الله بن عباس الله شكار يدعى قريشي يتي بعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبا بكر وأمره أن ينادي بهؤلاء الكلمات. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sayyidina Abubakar ya zama shine amirul hajji a wata shekara, kuma idan ya je yayi kira da babban murya a tsakankanin mutane da waɗannan kalmomi kowa ya ji, da mummuni da wanda ba mummuni ba. Kar ku manta, a wannan lokacin musulmai sukan je su yi dawafi ga su ga kafirai. Musulmai na tauhidi, kafirai suna shirka. A cakuɗe sai aka aika da sayyidina Abubakar dan yaje ya shelanta waɗannan kalmomi guda hudu. Summa atba'ahu aliyan, bayan ya riga yayi gaba sai kuma ya bishi da Ali bin Abi Talib. Fa baina Abubakarin fi ba'd at-tariq, yayin da sayyidina Abubakar ke wani sashi na hanya kafin ya karasa Makka, id sami'a rugha'a naqati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-qaswa, sai yaji kara ko kukan tagowar annabi da ake kira da suna al-qaswa. Tunda ya san tagowar annabi ce da yake yawan hawanta, ta matar raƙumi da yake yawan hawa, da ya ji kukan zai iya ganewa, sai ji ƙara ko ƙogin wannan tagowa din. Me ya faru? Fa kharaja Abubakarin faz'an, sai sayyidina Abubakar ya fito daga inda yake zaune a firgice a tsorace. Fa dhanna annahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi tsammanin annabi ya biyo shi ne da kansa. Idan annabi ya tura ka kuma kafin ka je wurin aiken kuma ya taho da kansa, wannan yana nuna me? Rashin yarda da aiken kenan. Shine abin da ya razanar da Abubakar. Tunda ya ji karan tagowar, ya dauka annabi ne ya taho da kansa. Fa idza huwa Ali, sai ga Ali bin Abi Talib ne akan tagowar da annabi ke hawa. To wannan na nuna kuma fallalar Ali bin Abi Talib ya samu dama ya hawo abin hawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai ko gwamnan garin nan ya turo mota a dauke ka ya ce ka zo na a daidai wurin zaman sa, ya zaka ji? Sai kanka ya danyi. Amma tagowar annabi kuma wani wata motar gwamna, wani dokin sarki, wani jirgi na shugaban kasa ya kai matsayin tagowar annabi? Babu wannan. Ma'ana Ali ya samu falala dan ya zauna inda annabi ke zama. Wannan na nuna falalar Ali bin Abi Talib, Allah shi kare da a gare shi. Fa dafa'a ilaihi kitaba rasulillah, yana zuwa sai ya mika masa takarda daga wajen annabi cewa karbi. Ina fatan kun fahimta. Wa amara aliyan an yunadi bi haula'il kalimat, wato takaddar abinda ta kunsa. Kai Abubakar, aikin da aka yi maka ba a fasa ba, amma an turo Aliyu ku tafi tare dan ku yi wannan aikin tare da juna, ku faɗi waɗannan kalmomi idan kun je Makka kowa ya ji. Fantalaqa fa hajja, sai suka tafi suka yi aikin haji. Fa qama aliyun ayyamat tashriq, Ali bin Abi Talib ya tashi tsaye a kwanakin da ake kira ayyamut tashriq. Waɗanne ne ayyamut tashriq? Su ne 11 da 12 da 13 ga wata, su ne ayyamut tashriq. Su ne kuma al-ayyamul ma'dudat, wa zkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tushrun. To ka kwanaki ne wanda kowa yana mina, ba wanda yake da ragowar wani abu da zai a Makka, in ba wanda ya jinkirin tawaful ifada ba. Kaga sakon zai fi isa a wannan kwanaki. Ali bin Abi Talib ya tashi a waɗannan kwanaki, fanada yayi kira da babban murya yace zimmatullahi wa rasulihi bari'atun min kulli mushrik, alƙawalin Allah da alƙawalin manzon Allah ya yanke daga kowane mushriki. Duk wani wanda da yayi alƙawali tsakanin shi da manzon Allah na tsagaita wutar yaki, daga yau an riga an yanke wannan. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, kuna da dama ku yi tafiya a ban ƙasa ku kai ku komo har tsawon wata hudu, amma daga wannan wata hudu sun wuce fito, ku sani daga yau la yahujjanna ba'da al-ami mushrik, daga wannan shekarar ba wani mushriki da zai sake zuwa aikin haji sai mai tauhidi, sai wanda zai ce labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Bayan ko da mushrikan Makka sukan ce labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Wai baka da abokin tarayya, sai wani abokin tarayya da dama naka ne, kai kake mallakar sa da abin da ya mallaka, to shi ma abokin ta. Kaga wannan shirka kenan. Daga wannan aka ce a'a, daga wannan shekarar ba wanda zai sake wannan labbaika din irin ta shirka, sai ta tauhidi tsantsa. Wala yatufanna bil baiti uryanun, kada wanda ya sake zuwa ya dawafi a dakin Allah tsirara, kowa sai da tufafi a jikinsa.
dauko suna zuwa su yi dawafi tsirara wai hujjar su ita ce bai kamata ba ka zagaye dakin Allah da tufafin da ka sabawa Allah da su ka ji dan Allah yadda shedan ya kawata musu kenan wai tufafin da kai sako da su to kuma sai ka zo ka zagaye dakin Allah da su bai halatta ba wannan fa mutanen maka suka kiro wannan duk wani balarabe da yazo daga wajen maka sai a ce masa ai tufafin ka kai sako da su bai halatta kai dawafi ba sai dai ka biya kudin haya su baka tufafi na haya nasu wanda zaka yi dawafi da su in ko baka da kudin da zaka dauki haya na tufafin yan maka to sai ka cire tufafin ka kai dawafi tsirara ka ji dan Allah kawata wa shedan kenan to Ali bin Abi Talib yace sako nabi kenan kar wanda ya saki kewaye dakin Allah yana tsirara wala yadkhul aljannata illa mu'min ba fa wanda zai shiga aljanna sai mun muni tsantsa haka manzon Allah ya aika mun fada wa kana aliyun yunadi aliyu yana kira da babban murya yana fadin waɗannan kalmomi fa idza ayya idan ya gaji qama abubakarin fanada biha sai abubakar ya tashi yayi idan abubakar ya gaji sai aliyu ya tashi yayi idan wannan ya gaji haka suke bayayya da juna wato didan a isarwa da mutane sakon da ake nufi su ji ubangiji yace wa adhanun minallahi wa rasulihi wa adhanun minallahi shela daga Allah wa rasulihi da manzansa sanarwa daga Allah da manzansa domin lafazin adhan masdari ne wadansu suka ce ismul masdar ne na adhana yu'adhinu adhanan wato adhana yu'adhinu adhanan wadanda suka ce ba sai yadda ba da kasancewarsa masdar suka ce in an ce fa'ala aka ce yufa'ilu to lalle idan an zo masdari sai dai a ce at-tafi'il wa kenan fassara sai a ce yufassiru sai a ce me tafsir kenan kaga tafi'il kenan haka suka ce amma a ce adhana yu'adhinu adhanan to amma sun manta akwai shi a larabci akwai bayyana yubayyinu bayanan akwai tallaqa yutalliqu talaqan akwai sallama yusallimu salaman akwai kallama yukallimu kalaman dan haka adhan ya zama masdarin kenan adhana yu'adhinu adhanan adhan shine i'lam sanarwa ta musamman min Allah wa rasulihi daga Allah da manzansa ilan nasi zuwa ga dukkan mutane yawmal hajjil akbari a ranar haji mafi girma malaman tafsiri sun yi sabani wacce ce ranar haji mafi girma wadansu suka ce ita ce ranar arfa tare ga watan zulhijja domin a wannan ranar ake yin wato abin nan tsayuwa a arfa wanda tsayuwa a arfa shine rukuni mafi girma cikin rukunan aikin haji har manzo Allah ce alhajju arafa ba wani abu bane aikin haji shine tsayuwar arfa abin nufi shine mafi girman bangarori na aikin haji tsayuwar arfa wadansu malamai suka ce a yawmul hajjil akbari shine yawmun nahari ranar 10 ga wata domin ranar 10 ga wata a ranar ake yin ayyuka guda uku guda hudu aiki na farko jifa na jamratul aqaba aiki na biyu yanka dabba aiki na uku aski aiki na hudu tawaful ifada abubuwan da ake a wannan yinin guda hudu ba za ka hada su ba da abin da ake a ranar 9 ga wata guda daya sannan idan kun ce tsayuwa arfa ake nufi an ce yawmal hajjil akbari wanda falalar tana tabbata ne ga yawm wato yini daga hudowar rana zuwa faduwar ta wanda tsayuwar arfa kuma duk malamai sun yadda cewa idan ka rasa arfa a yinin arfa da rana sai ka je filin arfa bayan sallar magrib ka zauna har rabin dare kuma ka taho muzdalifa ka kwana aikin hajjin ka yayi ba lalle bane sai inda rana ka tsaya in ka tsaya da daddare ma a wannan yinin in ka tsaya da daddare tsayuwar ta yi ina fata an fahimta wanda kuma ana maganan yawm ne wanda in kun ce yawmul hajjil akbar ana nufin ranan arfa to kenan duk wanda ya tsayuwar arfa a wani bangare na dare ba rana ba tsayuwar arfa sa ba tai ba dan haka dai yawmul hajjil akbar shine yaushe ranan 10 ga wata ranan sallar layya ranan babbar sallah dan shine yawmul hajjil akbar malamai suka ce amma an ambace shi da suna alhajjul akbar dan a bambanta shi da umara umara ta zama alhajjul asghar aikin haji kuma ya zama alhajjul akbar to wannan shine bambancin shi yasa aka kawo sifa ta alakbar wa adhanun minallahi wa rasulihi ila an-nasi yawmul hajjil akbar a karanta wannan sanarwa daga Allah da manzansa sanarwa ta bara'atun minallahi wa rasulihi an gane ko ila allazina ahadtu minal mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna allaha mukhzil kafirin wannan ka'idojin wannan bara'a din a karanta ta a sanar da mutane a ranan babban aikin haji wato ranan 10 ga wata zuwa abin da ya biyo baya
shi yasa a aikace makaranta cikin hadisi wato Sali bin Abi Talib a ayyamut tashrik sun rinka yi ma'ana sun fara kenan tun daga yaushe yawmul hajjil akbari suka ci gaba har ayyamut tashrik guda uku duk suna ba da wannan sanarwar shine wazanu min Allahi wa rasulihi ila an-nas yawmul hajjil akbari أن الله بريء من المشركين ورسوله للي أبنجزي تعالى يا برنتا دقى مشركي باشي باسو ورسوله هكا من زنسا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يا برنتا دقى مشركي بابشي بابسو فإن تبتم فهو خير لكم يا كوما سشركا دبوتر ونن الله إذن كنتوبا تشيف الخير أغريكم وإن توليتم ينكوك جوية بايا أين مكوا أزيكوك كجي fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah ku sani cewa ku din buku isa ku gajiyar da ubangiji ba buku isa ku kubucewa Allah ba duk inda za ku je wato ainihin Allah na iya riskar ku wa bashiril ladina kafaru bi'adhabin alim kai bushara ga wadanda suka kafarta wato da azaba wadda take mai radadi cewa wato ainihin azaba mai radadi tana nan tana jiran su sai Allah ya ce إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين wancan hukunci da aka ce bara'a daga Allah da manzansa ma'ana yanke yarjejeniya ta zaman lafiya daga Allah da manzansa zuwa ga waɗanda suke masu shirka wannan ta shafi kowa da kowa sai waɗanda aka togace a wannan aya Allah ya ce illal ladzina ahadtum minal mushrikin sai waɗanda kuka kulla yarjejeniya da su cikin mushrikai summa lam yanqusukum shay'an sannan kuma busu tawaye muku komai na ka'idoji da sharuɗan yarjejeniya ba duk abin da ya shafi ka'ida da sharadi na yarjejeniya sun cika shi sannan walam yuzahiru alaikum ahadan busu taimaki wani akan ku ba dan ya yake ku to irin waɗannan fa'atimu ilaihim ahadahum ku cika musu alƙawalin da kuka yi da su ila muddatihim zuwa lokacin da kuka kayyade musu innallahu yuhibbul muttaqin lalle ana Allah yana son masu kiyaye dokokinsa wato kenan anan gurin waɗannan an togace su an ce ban da su ku sani ya ƴan uwa musulmi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin rayuwarsa yayi yaki da waɗansu daga cikin kafirai ya kulle yarjejeniya da waɗansu daga cikin kafirai dan haka sai kafirai suka zama kashi biyu ko dai waɗanda ana yaki da su ko waɗanda an kulle yarjejeniya da su waɗanda aka kulle yarjejeniya da su su kuma sun zama kashi uku kashi na farko an kulle yarjejeniya da su mai karamin zango wanda bata kai wata hudu ba kashi na biyu an kulle yarjejeniya da su mai dogon zango wanda ta wuce wata hudu sannan kashi na uku wanda an kulle yarjejeniya da su sun tsare ba su warware alkawali ba da kuma waɗanda an kulle yarjejeniya da su alamu sun nuna suna take-taken su warware yarjejeniyar su dukkan kafiran da aka kulle yarjejeniya da su mai gajeren zango wata hudu ko abin da kai bai kai wata hudu ba to anan gurin an bai annabi umarni ya karasa musu ta isa wata hudu in bata kai wata hudu ba da ya karasa musu ta zama wata hudu fasihu fil ardi arba'ata ashhur an ce an karasa muku an ba ku kyautar kari zuwa wata hudu wanda kuma an kulle yarjejeniya da su ta wuce wata hudu to su kuma an dawo da ita ta dawo me wata hudu waɗanda aka kulle yarjejeniya da su suka tsare dukkan ka'idojin babu wani alama na cewa za su karya ka'ida wannan an ce fatimu ilaihim ahadahum ila muddatihim waɗanda an kulle yarjejeniya da su amma akwai alamun za su warware alkawali suna take-taken su warware alkawali su ma an ce a dawo da alkawalin nasu da ya dawo nawa wata hudu ma'ana dai ayar gaba ɗaya sai ta kasa kafirai kashi biyu amma dai waɗanda za a ba su wata hudu sawa'un alkawalin su ya kai wata hudu ko ya wuce wata hudu wannan imma kuma waɗanda za a cika musu lokacinsu shi ne waɗanda aka ga sun kiyaye ka'idojin yarjejeniya ta zaman lafiya ba su saba alkawali ba ba su taimaki wani a kan ya yaƙe mu munai to sai a tsare musu lokacinsu
wato bara'a da tazo sai ta rage adadin wadanda aka yi alkawari da su saboda me abinda yasa kamar yadda malamai suka ce ita dai bara'a dama ta sauka ne bayan an dawo daga yakin tabuka akan hanyar dawowar annabi daga yakin tabuka wanda aka yi a shekara ta 6 bayan hijira to ka san munafikai sun rinka yada jita-jita wanda wannan jita-jitar tasu ta cutar da masu raunin imani har suka rika tunanin ko sai rinda su bar addinin sannan ta karfafi duk wani kafiri da yake so ya yaki musulunci dan sun rinka bada asiran musulmai sun rinka yada jita-jita da labarai na ƙarya wanda ba haka suke ba har sai kafirin da suke da alƙawli da annabi suka rika tunanin to bari mu ajiye alƙawlin mu mu yake shi tunda mun ji a Tabuka da yaje bai jira dadi ba aure kaza bai jira dadi ba mu ma bari mu je mu maimaita gawa suka rika tunanin su warware alƙawlin su to kafin su kai ga wannan sai Allah ya saukar da suratul tauba a faɗa musu cewa an ma yanke alƙawlin kafin su su yanke wannan dan a baiwa annabi ƙwarin gwiwa wannan dan a karye lagon munafikai cewa ababan da kuke yadawa na jita-jita in nufin ku zai raunana musulmi to musulmi yanzu suka samu ƙwarin gwiwa ina fata an fahimta sannan kafiran da suke son su warware alƙawli in nufin ku hakan zai razanar da musulmai musulmai ba za su razana ba hasali ma ubangiji ta'ala ya ce su yanke tun ma kafin lokaci yayi tunda ku kuna son ku yanke kafin su yanke Allah ya saukar da aya ya yanke da kanshi sannan wani abu da suke sassauci akai na rauni a da dan rauni ne yasa suka sassauci in ba haka ba ya zaka je ɗakin Ka'aba ɗakin da yafi kowanne girma kai kana tauhidi a gefen ka ga wani yana shirka kai kana kiran Allah wani yana kiran mulki kuma a jikin ɗaki ɗaya sannan kai ka je da tufafi bisa ga ka'idar khudhu zinatakum inda kulli masjid wani ya je kuma yana tawafi tsirara kuma kuna yi tare to dan a nuna karfin musulunci da kwarjinin musulunci sai aka ce to daga wannan sassaucin da ake yi da duk an fasa yanzu za a yi musuluncin da karfinsa ko musulmai ku zo ma atena ku bi kuwa saboda haka aka saukar da wannan sura dan saboda ta warware waɗancan matsaloli da munafikai suke kokarin tayar da su da kuma waɗansu daga cikin kafirai suke kokarin yin amfani da dama dan cutar da musulmai da kuma yadda waɗansu masu raunin imani kuma suke ganin cewa kila abin ma ba zai yiwu ba sai aka saukar da surar dan ta bada ƙwarin gwiwa ta tsayar da mai ƙarfin imani akan ƙarfin imaninsa ina fatan kun fahimta to kenan sai aka yanke alƙawari tsakanin kowa da kowa sai waɗanda an yadda sun cika ƙa'idojin alƙawari illal ladina ahadtum min almushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yudahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddati wannan ku cika musu alƙawarin su ko ya kai shekara 2 ko ya kai shekara 3 wannan ba wata 4 ba kawai ku cika musu zuwa lokacin da ko ga abin nan amma sun kiyaye sharuɗa sannan ba su taimaki wani ya yake ku ba ko da su ba sa yakar ku to ba sa taimakon wani akan ya yake ku to wannan fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim inda Allah yuhibbul muttaqin lalle Allah yana san waɗanda suke kiyaye dokokin sa sai Allah ya ce aizan salakhal ashhurul hurum faqtulul mushrikin haythu wajadtumuhum فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم فإذن سلخ الأشهر الحرم إذن وتني وطن دسكي ما سوء الفرما سكر لغا سكر شوطي فقتل المشركين حيث وجدتموهم توكو ياكي ما سيشركا أدو إندكو كساميسو وخذوهم كو كاما سكو ريبا چيسو أمس إنفرسنون ياكي وحصروهم كو كنت تاموسو كو ساسا سكين كونشي وقعدو لهم كل مرصد كو زونا موسو أدو إند وتامدا كتاتكي دن كنا داكوان سبيوتو وجن كو كاما سو amma fa in tabu in ko sun tuba wa aqamus salata sun tsayar da sallah wa atu zakata sun bayar da zakka fa khallu sabilahum to shikenan sai ku kyale musu hanyar su su kai su komo yadda kowa ke kaiwa ya komo tunda sun zo mummunai inna allaha ghafurur rahim ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne malamai sun yi sabani dangane da al ashhurul hurum lafazin al ashhur kun san dai jam'i ne na shahar ashhur ala wazni af'ul wanda jam'i ne na qilla al hurum jam'i ne na haram wanda haram sifa ne mushabbaha
al-hurum, watanni masu al-farma, watanni masu daraja. Waɗansu malaman suka ce watanni masu daraja, masu al-farma, su ne waɗanda ambatansu zai zo nan gaba a cikin wata aya inda Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Suka ce watannin wannan su ake nufi, wato Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da Rajab, su ne ake nufi. Fa idan salakhal ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma sun riga sun shude, faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum, to duk inda kuka ga mushrikai ku yake su. Amma waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, waɗannan watanni masu alfarma guda hudu, wato Zulqa'ida, Zulhijja da Al-Muharram da Rajab, ba su ake nufi ba. Abinda dai ake nufi su ne dai waɗancan arba'atu ashhurin lil imhal, waɗancan watanni guda hudu da aka ce aiwa mutane jinkiri, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, waɗanda za su fara daga yawmul hajji al-akbari, ranar 10 ga watan Zulhijja na shekara ta 7 bayan hijira, su kare zuwa nawa, 10 ga watan Rabi'ul Thani, wannan su ake nufi. To wannan zancen kuma yafi karfi cikin zantukan malamai, saboda me yafi karfi? Domin su yakin ayoyin, jerin ayoyin gaba ɗaya na magana akan abu ɗaya ne. Ta yaya za a kama waɗannan watanni guda hudu, wanda kidarisu ya fara daga ranar 10 ga watan Zulhijja ya kare zuwa ga 10 ga watan Rabi'ul Akhir, sannan kuma sai a koma waɗancan guda hudu, Zulqa'ida, Zulhijja da Al-Muharram da kuma Rajab, waɗanda su kuma daban-daban ne. Lalle su yakin ayoyi, jerin ayoyin ya fi karfafar wannan zance na biyu cikin zantukan malamai da ke cewa abinda ake nufi da al-ashhurul hurum su ne dai can da aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'alamu annakum ghayru mu'jizillah. Ina fata an fahimta. Dan haka idan waɗannan watanni guda hudu suka kare, waɗanda za su fara daga Zulhijja su kare Rabi'ul Thani, faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum, duk inda kuka samu mushrikai za ku yake su. Kun ga dai sai waɗanda dai kuka yi alkawari da su a baya, illal ladina ahadtum wato minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa khudhuhum wahsuruhum, ku kama su sannan kuma ku kuntata musu. Lafazin al-hasru shine kuntatawa mutum, an gane ku? Wa qa'udu lahum kullu marsad, ku tsaya musu a dukkan wata madakata. Marsad wato makanin rasad kenan, wato wuri da kake jiran wani yazo dan ka kama shi. Fa in tabu, in sun tuba daga shirka, sun tsantsanta tauhidi ga Allah, sun kuma tsantsanta biyayya ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma suka bayar da zakata, khallu sabilahum, to ba ku ba tare su a dukkan wata madakata, ba ku ba yaƙarsu, sai ku kyale su. Inna Allaha ghafurur rahim, abinda suka yi na baya Ubangiji mai gafara ne, mai jin kai ne, ya gafartawa abinda suka yi baya bayan yanzu sun furta kalmar shahada. Tunda al-islamu yujibu ma qablahu, idan mutum ya furta kalmar shahada a yanzu, ko da yayi shekara 100 na shirka, an riga an yafe masa kuma gaba daya.